Rahim jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa alhazai masu kallon mu nesa da kusa, wannan shine ake ce da shi wato al-ittiba, yayin da mutum wato zai cire kafadarsa ta dama a lokacin da ya zo zai fara dawaful qudum. A duk aikin hajji da umra gabaki daya a wuri guda ɗaya ne ake cire wannan kafada ta dama ya zama ana ganinta a waje. Yanzu misali, alhaji ne ni na shigo zan fara yin dawafi, a dawafi ne kadai ake cire kafada. Ka a cire kafada a arfa, kada a cire kafada a mina, kada a cire kafada a muzdalifa, a iya dawafi. Kuma dawafin wanda ka zo na farko da zaka fara yi a ɗakin Ka'aba shine zaka yi. So zaka sa wannan kafada taka ta zamanto tana waje, za ka yi wannan zagaye na farko da na biyu da na uku da sassarfa da za mu yi aikace. Kana shigowa abin da za ka fara yin dawafi, za ka fara taɓa hajar aswad. Ga ɗakin Kaba nan yana da angle guda hudu, ga nan gurin rukunul yamani, wannan wurin alhajarul aswad, can kuma baya shine hijir ismail, wannan wuri da aka ɗan kewaye shi haka, wato wanda irin da indararo yake. To inda mutum zai fara aikin hajji ko zai fara yin dawafi afwan, zai fara taba alhajar aswad ne. Ga yanda ake zuwa a taba shi, Allahu akbar, ana tabawa, ka taba sai ka sumbanta, ka taba ka sumbanta. Wannan shine alhajar aswad misali, wannan angle din ka taba ka sumbanta, ka taba ka sumbanta. In baka samu dama ba saboda cinkoso, to sai kai nuni kawai a haka, da kai nuni ya wadatar. Lalle ne ka fara dawafin ka daidai nan, ba a fara dawafi daga rukunul yamani. To yanzu zan fara zagayen farko da na biyu, ana yi ne da sassarfa. Ana so alhaji ya rinka yana sassarfa, kana tafiya kana haka ake yi, ana yi ana sassarfa, ana yi ana sassarfa. Ga hannunka ainihin wato ka faɗa ka anan a buɗe. To idan ka zo nan gurin shine ake ce da shi rukunul yamani. To nan abin da shari'a ta ce sai ka shafa sai ka wuce. To idan ka zo nan tsakanin rukunul yamani da kuma alhajarul aswad, abin da za ka rinka yi shine za ka rinka rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abin da ya kamata ka yi kenan tsakanin rukunul yamani da alhajar aswad. Zaka ci gaba da sassarfa, zaka ci gaba da sassarfa kana zagayawa. Wannan sassarfa zaka yi ta ne sau uku, zagaye na farko, zagaye na biyu, zagaye na uku. Kana yin na uku, to ka gama wannan sassarfa. Na hudu zaka ci gaba da tafiya ne a ainihin wato a hankali, zaka rinka zagayawa a hankali a hankali a hankali. Bayan wannan, shi wannan hannu ana barinsa ne a zagaye na ɗaya, na biyu, na uku. To yanzu na gama zagaye na uku, to sai na dawo da hannuna sai na yi haka, shikenan sai na lullube ainihin wato jikina, na ci gaba da yin wato ainihin wato dawafina. Ina tafiya ina yin addu'a, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah ya hore. Da na zo nan gurin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka mutum zai ta zagayawa sai ya zagaya sau 7, to shine zai gama ainihin wato dawafinsa. A jikin ɗakin Kaba gaba ɗaya babu inda aka halatta wa alhaji ya je ya taba da sunan ibada in ba wuri guda biyu ba, rukunul yamani da hajar al-aswad. Wannan angle na farko rukunul yamani sai hajar al-aswad. Amma abinda alhazai suke yi na bidiyo'i da wuce gona da iri, kaga mutum ya ciri ihraminsa ya samu ɗakin Kaba yana ta goga yana neman tabarruki, ya shafa ya goga ya shafa ya goga ya samu. Wani ma zai tafi da shi gida, wai zai je ya jiƙawa makota maganin mayu, maganin baki, maganin kaza. Wannan duk bidiyo'i ne wanda shari'ar musulunci ba ta bayar da dama mu rinka ainihin aikatawa ba. Wannan hijir ismail ta can baya, shi ma ba a ce mutum ya zo yin dawafi ya zo ya shiga ciki ba, zai bi ta bayansa ne. Wallahu ta'ala a'lam.